Ɗan uwa mai daraja da kima da martaba a gurin Allah subhanahu wataala, kar ka manta kana ɗaya daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda muka kasance kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Wani uzuri kake da shi nake da shi wanda ba za mu iya bawa alkur'ani lokaci ba, ko da a ce minti 30 ne a rana. Shin rashin lafiya ce da kai, ko ba ka ganin harafan alkur'anin ne, ko kuma Allah ya jarabce ka da wata nakasa wacce take ta jiki? To kalli wasu daga cikin bayan Allah waɗanda Allah ya jarabce su da larura ta rashin gani da makamantan. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم فأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات. حسبك بارك الله فيك ما شاء الله تكبير الله أكبر الله. Idan har wannan zai iya tsaya ya karanta alkur'ani ko ya rera ƙur'ani, to me yasa kai ba za ka iya ba ko ni ba zan iya ba? Subhanallah. Dan uwa da ni da kai da mu baki daya wani uzuri zamu ba wa Allah na rashin karatun alkur'ani da muke yi. Abin kaico, abin takaici, abin tashin hankali shine da yawa daga cikin mu akwai wanda ba zai iya karanta maka alkur'anin ba. Ba shi da lokacin karanta alkur'ani, ko kuma bai iya karatun alkur'anin ba ma baki daya. Wanda tana ya haddace shi. Dan uwa, yar uwa, kar mu manta har yanzu akwai lokaci, har yanzu akwai dama, har yanzu ba mu karba. Za mu iya karanta alkur'ani, ga gurare nan bila adadin gurin koyar da karatun alkur'ani, ga makarantu nan, ga mutane nan.